tasiri, wasu na masa kallon mugu ne. Shi so a gare mu halitta ne, dama ƙwarya ga wasa ne, shi ko suna linzami ne, lokaci kuma ta makarba ko ne, masana suka ce so sun so ne, ni ga sharai na yayi zaune, dan san ka gare ni mayafi ne, kyawun hali na ka jari ne, kwalba aka ce wa uwar sharri, mu dai mun san so kairi ne. Kibiyar ajali silke baya tare ta taken so ne, ya zo bai sallama. Kibiyar ajali silke baya tare ta taken so ne, in ya zo bai sallama.